Jama'a assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci da fatan kuna lafiya. To a dangane da abin da ya faru a yankin Tera, mun ga wasu ku suna turo mana sakonni akan lambar mu ta WhatsApp domin tambayar mu me yake faruwa a dangane da wannan abu da ya faru a yankin Tera, ko kuma me muka sani a dangane da wannan abu da ya faru a yankin Tera a jiya kenan. To a hakikanin gaskiya abin da ya faru a wannan yanki shine akwai wasu matafiya wanda suka taso daga kasar Burkina Faso za su shigo cikin wannan kasa, wanda kuma wasu 'yan ta'adda suka tare su, wanda bayan sun tare su suka fito da su daga cikin motar da suke ciki, wanda kuma suka buƙaci da su ba su kuɗaɗe ko kuma kayayyakin da yake hannunsu, wanda kuma a wani bangaren an bayyana cewa sun ba su dukkanin abin da suke da shi, wani bangaren kuma an ce ba su samu ainihin abin da suke so bane, shine suka shiga motar domin su caje ko za su samu wasu kuɗaɗe ko kuma wasu kayayyakin kuɗaɗe, wanda kuma a wannan lokaci ne bayan sun shiga wannan cikin mota domin su caje wannan mota ko akan za su samu kuɗaɗe, suka fiddo da wata jaka wanda yake kuma jakar ta wani ma'aikaci ce wanda yake polis ne ko kuma soja ne dai, wanda yake shi ma yana ɗaya daga cikin fasinjojin a wannan mota, wanda kuma bayan sun buɗe wannan jaka suka samu bindigogi a ciki da kuma dai kayayyaki wanda yake nuna alamar cewa mai wannan jakar ma'aikaci ne na gwamnati, wanda kuma bayan sun ga wannan jaka suka fito da wannan jaka suka zo kuma suka samu wannan fasinja wanda suka fito da su waje, suka tambaye su ina mai wannan jakar a cikinku, wanda kuma su fasinjojin aka rasa wanda zai bayyana cewa wannan jaka ta sace, wanda kuma jin zafin su wannan 'yan ta'adda wannan mutane da suka kama sun kasa bayyana musu ainihin mai wannan jakar, wannan dalilin ne sanya suka buɗe musu wuta suka kashe su. To daman dai kowa ya san cewa babu yadda za a yi a wannan lokaci ko da ma a ce shi wannan polis ɗin ko kuma shi wannan sojan da yake yana ɗaya daga cikin wannan fasinjojin ya iya fitowa ya bayyana kansa cewa shi ne mai wannan jaka, kowa ya san cewa wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. To amma dai wasu suna ɗora allakin wannan kashe sin da suka yi baki ɗaya a kan ƙin bayyana musu ainihin mai wannan jakar, wanda yake shi ne yake da wannan jaka, kuma wannan jaka wanda take ɗauke da bindigogi a cikinta, ko a ce bindiga da kuma kayayyaki wanda yake nuna alamun cewa dai na ma'aikacin gwamnati ne, wanda su bayan 'yan ta'addan sun buƙaci a bayyana musu, su kuma fasinjojin sun kasa fitar musu da wannan mai wannan jaka, wannan ne tunzura su har suka kashe wannan mutane akalla wanda yawan su ikai kimanin kusan mutum 11, kuma a wani rahotannin ma sun bayyana cewa akwai ƙarin mutum biyu wanda yake su kuma suna wata mota ta daban, wanda yake su ma wannan 'yan ta'adda kuma sun kashe su, kuma bayan sun kashe su shine suka harbi motar da take dauke da wannan fasinja, suka harbi injinta, wanda kuma bayan sun harbe ta wannan shine ya bada dama motar ta kama da wuta. To wannan dai a takaice shine ainihin abin da ya faru, ko kuma a ce shine ainihin abin da labarai suka bayyana cewa abin da ya faru a dangane da wannan mutane da aka kashe jiya a yankin Tera. Kuma tuni dai shi ma gwamnan wannan yanki na jihar Tilaberi ya fito ya Allah wadai da wannan abu da aka yi, kuma ya nuna damuwarsa, sannan kuma ya tabbatar da cewa gwamnati za ta ɗau mataki a dangane da wannan bayan Allah da aka kashe, wanda ba su ji ba su gani ba, suna kan hanyar su ta tafiya wannan 'yan ta'adda suka kashe su. To har yanzu dai ba a tabbatar da wacce kungiya ce ta 'yan ta'adda ta kashe wannan bayan Allah ba, kuma duk da cewa har yanzu dai ita ma babu wata kungiya da ta fito ta ɗauki allakin kashe wannan mutane, wanda za a iya cewa ba su ji ba su gani ba, sun baro gidajensu sun baro iyalansu, wannan 'yan ta'adda suka zo suka kashe su. To anan dai muna fatan ubangiji Allah ya ji kansu, Allah kuma ya gafarta musu, Allah kuma ya ba mu iyalansu haƙuri. To a takaice dai wannan shine abin da ya faru, kuma shine mu ma abin da muka sani a dangane da abin da ya faru a wannan yanki na Tera. Saboda haka masu turo mana sakonni da tambayar mu menene ya faru ko kuma me muka sani a dangane da wannan batu, to wannan dai shine abin da ya faru, kuma shine abin da mu muka ji a dukkanin jawaban da muka tattara, ko kuma mu ce rahotannin da muka tattara. Wannan shine abin da ya faru. Muna addu'ar kuma Allah ya kawo zaman lafiya a cikin wannan ƙasa baki ɗaya.